Mun yi nasara mun samu wannan bindiga na wancan ɓara inda za mu gabatar muku da wata gagarumar nasara da muka ƙara samu. Jiya 'yan ta'adda 'yan fashin daji dauke da makamai akan babura sun farwa ƙauyen gandun karhi da ke ƙaramar hukumar malumfashi. Barayin nan sun shiga garin inda suka sato waɗannan mata da kuke gani su hudu da 'ya'yansu guda uku su bakwai kenan. Sun ɗebe su sun yi cikin daji da su amma sun bi ta ƙanƙara. Lokacin da aka samu wannan rahoto mun yi ƙoƙari muka gaya wa DPO na ƙanƙara inda ya tare hanyar da ake ganin cewa ta nan ne za su biyo domin su shiga cikin daji. Allah ya ba mu nasara a daidai kan inda za ka tsallake wannan titi na ƙanƙara zuwa Sheme a daidai wani gari da ake ce masa Zurunkutun. Suka zo wucewa muka yi musayar wuta da su, mun yi nasara mun kashe ɗan ta'adda guda ɗaya a daga cikinsu, mun kwaci waɗannan mata kamar yadda kuke ganin su ga su a nan su hudu da 'ya'yansu guda uku su bakwai. Mun yi nasara mun samu wannan bindiga na wancan ɓarawo da ke cikin mota wanda muka kashe. Muka karɓi wannan bindiga AK-47 da harshashi guda hudu ga su a nan. Sannan mun kwaci shanu wanda suka sato suke kokari za su cikin daji da su guda 82 da tumaki guda 70. Kuma wannan kes muna kai muna bincike. Sannan har ila yau ranar talata 15 ga wannan wata na Fabrairu na shekara ta 2022 ita ma mun samu rahoto cewa barayin daji sun fito 'yan ta'adda sun tare wata hanya, ƙaramar hanya ce wacce ake cewa Fida Road, zango zuwa ƙanƙara, kuma inda suke tare mutane suke musu fashi da makami, suna kwace musu kayayyakin da suka je kasuwa suka siyo da waɗanda suka je cin kasuwa. Allah ya ba da nasara, DPO ya je wurin ya yi musaya wuta da su ya kashe ɗaya daga cikin ɓarayin. Sannan ya samu babur ƙirar boxer wanda ake ce masa Boko Haram wanda suke amfani da shi suke shiga cikin daji, shi ma aka samu wannan babur. Wannan shine kaɗan daga cikin nasarorin da ita rundunar ta samu, kuma muka ga ya kamata mu kira ku domin mu sanar da ku. Okay, sir. The number of victims killed, you didn't tell us. Victims. I think they said, I think one of the women kidnappers killed. Who told you? When you were talking to You did your investigation? Because me, I'm not aware. The name is... kallon mu kamar yadda kuka ji a lokacin da shi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda yake bayani, ya bayyana cewa akwai wani ɗan bindiga da suka kashe wanda yake cikin mota. To ga ɗan bindigan nan kuna gani gashi nan cikin motar 'yan sanda wanda aka kashe shi. Nan ne kuma muka zo ƙarshen wannan